Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Murtada Umar Ishaq. Yan uwa masu kallon mu muna ci gaba da kawo muku shirinmu daga nan Alhuda Foundation 313 TV. Kamar yadda kuka sani har wala yau muna cikin watan Rabi'u Awwal, wata mai alfarma, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a yau insha Allahu bincikenmu zai kasance ne akan samfurin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda sanin kowa ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai matuƙa wajen kyawawan ɗabi'u, wanda har Allah subhanahu wata'ala yake yabansa a cikin alƙur'ani mai girma, inda yake cewa wa innaka la'ala khulqin azim. To insha Allahu a yau za mu kawo kaɗan daga cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kashi na farko, wanda za mu saurari wannan bincike ne daga bakin Malam Nuruddin Ibrahim. Malam, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdalus salati wa atammu taslima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farkon fara muna yi ma al'ummar musulmin duniya barka da ko taya murna da wannan wata din da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma insha Allah wannan zama din zai zama za mu dan yi muqaddima ko in ce gabatarwa game da shi ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato kenan zan yi magana akan samfuri daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin alƙur'anin sa mai girma a cikin suratul tauba, bismillahir rahmanir rahim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. cewa hakika wani manzo ya zo daga gare ku, wato da abin da ya dame ku ko ya maku kunci yana damunsa shi ma, sannan kuma yana da kishi a kanku, sannan kuma ga muminai ya zama mai jin kai ne, mai tausayi ne, mai jin kai. Sannan kuma har wa yau Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cewa a cikin har wa yau a cikin suratul juma'a cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, shine wanda ya aiko wani manzo a cikin ummiyai, wato a cikin mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, sannan yana sanar da su littafi da kuma hikima, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wato abinda ya shafe mu sosai a wannan maudu'i din, ko in ce a wannan darasi din, shine wa yuzakkihim, wato yana tsarkake su, wato daga ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu fahimci irin taskiyan da yake da ya kamata ɗan adam su ɗora a kai da sauransu. Shi sama wani mawaƙi, ila ba za mu kau da kai daga wani baiti ba na wani mawaƙi da yake cewa kulikta muhazzaban an kulle aibin, wato kai an halicce ka muhazzaban an kulle aibin, wato kai wato tsarkakakke daga kowane irin aibi. Wato in ka bi ɗabi'u da taharrukat da sakanat na manzan Allah, wato motsin shi da shirin shi, za ka ga irin waɗannan abubuwan da yawa. Shi sa ma shi wannan mawaƙi ya ci gaba da cewa ka annaka qad khuliqta kama tasha, kai ka ce an halicce ka ne, kadai an halicce ka ne kamar yadda kake so. Wato kama abu ne a ce yanzu za a baka abin da kake so, ko a yadda kake so za a baka shi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ɗabi'unsa kamar haka yake. Shi yasa ma in muka kalli hatta daidai da hikima ko mu ce falsafa ta aiko shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana faɗa a cikin wani hadisi cewa innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq,
cewa ni an aiko ni ne domin in cika wato waɗannan manya-manyan ɗabi'u ɗin, wato su ɗabi'u wato irin na girma, an aiko ni ne ya zama na cika su, wato ba kawai ya zama cewa kamar ya zo ne ya kawo shi ba ya aikata ba, a'a shi kan shan aiko shi ne domin ya cika su, wato ya aikata su waɗannan manyan ɗabi'u ɗinin yadda zai zama mutane za su gani. Shi yasa ma har yakan yi addu'a manzon sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allahumma ya rab, wato ya ubangiji, kama ahsanta khalqi, kamar yadda ka kyautata halittata, wato fahassin khuluqi, wato kai kyautata kuma ɗabi'una. Wannan ya nuna kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa manyan ɗabi'u, wato kenan daga wannan shimfiɗan ne za mu fahimci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da kyawawan ɗabi'u, kuma yake da wasu siffofi waɗanda shaksiyan shi ne, su ne suka haɗu suka ba da shaksiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ma ya zama shi Allah subhanahu wata'ala da kansa ne ya fara yaban shi cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kai kana akan manya-manyan ɗabi'u ne, kuma wato kai kana birbishin su ne, wato kana birbishin manyan ɗabi'u. Duk wata babbar ɗabi'a ko wata ɗabi'a abin yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi ne za a same ta. Saboda haka daga wannan ne zai zama mun kawo wasu samfuri daga rayuwar shi yadda ya rayu, saboda ya zama abin koyi ga sauran mutane. Da kuma wannan zan takaita a wannan zama din. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anan zamu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafukan mu da ke yanar gizo, kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Al-Huda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu da ke Facebook mai suna Al-Huda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.